da lafiya ya hanya alhamdulillah kai da hanya da barka ne a ce kun tattaki na dan gani an kira ni sai ba na da wani sai ta kan ba gaskiya kuma ta ce kuma Allah sa ka yi Allah kuma da zumunci ya Allah shi kuma ya ba ka ku ne abin gode ba wani manufa abin da kamata ku sani wata manufa ce wannan kuka yi ko da wani abu saboda ka san irin wannan abu da za ka yi shi ka sa a zuciyar ka shi ne ya abin da kowa yana da wata manufa kuma wani yakini ne ko wata sadaukarwa ce ko na da ka ga nan ce kun tattaki ne na da kuma ba wannan kuma ya kamata ka san wannan wani ne wanda zan ba da shawara ne bayan da sun kuma ya su ƙarin haske ne da ƙara haske ko abin da zai godiya ne to godiya kuma da kuma ya ga wani da ke da kuma da ya kuma ni maganganun iya wani da wasu da ya suna kafe sunana ana da kuma suna mustaqaliya isabaliya sai insha Allah ya ganin fiya alhamdulillah ko akwai mun da to gaskiya akwai bismillah dan da abu da zan faɗa din shi ma kamar yadda na faɗa na ji daɗin jawabin da yi gaskiya mun daɗi na cikin APC don Allah ya sani gaskiya na ina ganin kusan cutar da wajen cewa lokacin da kafin na APC gaskiya magana ina bidiyon yawan waƙoƙinka sakamakon zan iya cewa don Allah ina jin daɗin su sai kuma Allah haɗa ma gida ɗaya kuma sai abin yin daɗi so a yanzu haka Allah ya sani kowa a lokacin Babu Buhari gaskiya insha Allah ne ban da haufi dan ma taɓa yin ba har yanzu ban taɓa yin wata jam'iyya ba in ba APC ba dan yaron Fati Shaman ne to gaskiya na ji daɗin yi karan kaina na yi farin ciki sakamakon mun biyo nuna wannan goyon baya da muka nuna muna yin ka muna son ka sai kuma a kwasam sai kuma ga yiwuwar shugaban mata tun muke nan so kuma sai Allah ya ji shi kuma shi ma still sun ƙara jin daɗi mun ƙara cito a to ai da wannan mata ƙara da dumu to wallahi yankin wankunci dan adam dai suna da yawa wanda suke mana maganar wannan tafiya da zamu yi ta ne amma ba lalai bane mu samu ganin ka sai muka ce to ai mun yarda da Allah wannan tiran gini tiran zane Allah ya riga tsara haka kuma mu muna son ka ba wai muna son ka bane a baki muna son ka ne dan Allah saboda haka da ni da wani bawan Allah dan uwana muka je muka samu magabatan mu muka yi zama da su muka ba su to gaskiya ga abin da ya rike mu kan gashi sai suka sa mana albarka ka ce to mun gode suka ce to ai gurin da za ku je gurin alheri ne duk wani ba kala bane alhamdulillah sun ji daɗi so gaskiya don Allah mu wata wanda muka yi dan tun akan hanya akwai bayan Allah da suka tare mu suka yi mana tambayoyi akwai wanda sun gan mu sun kalle mu wani ma kai tsaye wallahi abin da ya gurwa wallahi kayan sun bai sha'awa wanda muka yi amma malam yanzu kan muka yi muka ce insha Allah mun taho mu yada zango nan kwana nan mu yada zango nan akwai wani ciyan wani gaskiya taimake mu ya mana karba na muka yi gaskiya mun ji daɗi muka taho akwai wani ƙauye da muka zo nan gudun gaskiya don Allah akwai wanda ya ɗauke da kima ya ce mana gashi mara hanya mun kuma ci alsaka da alheri sakamakon duk inda muka je ana gani a gaba a ga wannan balance na ga face din da rubutun da muke a baya da gaba normal gaskiya mu samu damuwa ba akwai wanda haka kan yi sai mana muka sai silibas wani takalmi ne da yake masu rufi ne so sai ɗaya ɗari sai kuma da ƙarfi wani ba Allah ya ce to a wajen mai gida kuke muka ce to ga wani takalmi don ba da muke sawa shago yana da shago ya ba mu daidai still mun da bayan wancan silibas din ya ƙara sa wannan nashi ka ce to mun gode a kan ka hanya wala in fadi yin yake muka kunci a yanzu haka a yanzu da zan fito cikin hotel wannan akwai da ya ce kai yanzu yara in san wani riga a ce to kai haƙuri za mu je mai gida da a ce mun gama gaskiya da mun ba to kaga tabbacin mun fa biyo wurin da wanda iyaye sun sami albarka kuma ya gama da su lafiya wanda yake tare da su karan kansu mutanen albarka ne kuma wanda suka ba shawara ce ta gari to shi yasa gaskiya kuma muka ji daɗi muka tattako da gari na fatan sami ta lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya kuma gode ma Allah da muka sami ta wannan abu da muka yi alhamdulillah na ji daɗi
na ji daɗi saboda shawara nan bayan da ku da ma masu tunanin irin wannan ina buƙatar irin wannan wanda ni ƙasa ta fi buƙatar wannan abu wannan kullum na ji daɗi saboda don taɓa mantawa da wannan ranar ba a cikin kare shi da gani ko da na yi ba a lokacin karo kuma amma wannan ƙasar ta mu ta fi buƙata irin wannan abin da kana sarara da kusan da yake su domin da yi su daban ne ya fi sun su da amma ana haɗuwa a gudu ra'ayi inda rara yana yin kamar yana yin wani madaran da rara shi ne ya fi su shi kuma ya fita ka gani shi dole ba za ka canza shi ba amma dai mun haɗa ra'ayin wani ko na mutum ko na ƙasa saboda kana zamanin haɗuwa ko kuma kana da yaya ko kuma kana da kanwa ko kana da wasu dai wanda ya kamata a ce ka bari kuma lokacin kaɗan nan ne kamar musu da gasu ko da ba ka da kuɗi ka kaɗai wanda za a ce kayan da kuɗi na mutum wannan ƙasa akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata mu riƙa kamar irin wannan sadaukarwar a ce da ni da kai da wani mun haɗu kawai mun ce za mu tattaki da Abuja ko za mu wani babba a cikin ce da Allah muna so mu matsayin security ko matsayin harkar ilimi ko matsayin lafiya wannan wani abu yake ba ka mutu san abin da ya kamata mu matasan da muke mutum lokacin kuma musan lokacin ne ya san lokacin da ya ci mana ba musan a yi ci mana gaskiya mu buɗa kwalwar mu ga me ya kamata mu yi wanda za mu iya ko da ba ka da kuɗi akwai abin da yanzu za wani ai ba haka ta kuɗi ba ba kuɗi ya kama ku tawo ba ba kuma fara zamanin kun zama kuɗi ba amma dai kun zo gurin wanda kun wanda musulmi to ina kuma da wannan kasar da ita ce aka yi iyaye kakannin ku suka haife har kuka zo yanzu ita wata gudunmawa za ku iya bata ina faɗin wannan saboda ko da za ku zo ku yi magana ko za ku ba wata shawara ka gani abin da kamata a fi yanzu abin da ya kan wannan dan ba Najeriya ba a gaskiya misali ka gani sai da ka duk wani tumun ka da za ka yi wannan kasar ce musamman wannan yankin namu na arewa ka gani da kudu da arewa duk ɗaya ne amma inda kake nan ne mahaifarka inda aka sani inda kuma ka buwaye a ciki inda zai gashi ka taho daga biyu zuwa kano sau da haka wannan wani abu ne na wannan kasan hanyar kuma mai ita area kace ko kuma hanyar kace ko kuma yanzu kake so ka fara kunta dan za ka yi gwamnati na ina son da Allah ku sa wannan kasar a gaba a gani duk mai kaunata in da zai kaunata kasar nan mutum ka baya kaunata so ina da yaya ina da manin jikoki ina da mata ina da yawa ina kuma da masoya musamman irin waɗanda in suka cuci ni na cuci lokacin da masoya duka cuci ina fatan alkhairi na gode da wannan ziyara kuma yana so mu samu wani lokaci wanda za mu haɗa irin kullum da magana da kusa a rana su farko kuna haɗa mutane akalla da mutum kawai 1,000 ko 2,000 da fita tattaki akan wani abu wannan abin da ya shafi wannan kasan ko dai muna so mu tattakin nan mutane su biyo mu ko a gan mu gaya wa mutane wannan kasar ya kamata kowa ya fara sata a gaba kafin shi komai ya zama Najeriya ce a gaba kafin kai sau idan ba Najeriya ba san na yadda ba labarin da ke ba daga yau aka ce Najeriya ta rushe kai ba da suka je wata kasa kace kasa ko sai dai kace na dawo kasa kana abin nan komai za a yi sai ka ce siyasa a gane to ita demokradiyya ake ba kai saka zama shugaban da ake gaban abuwa sai kana siyasa shi za wannan gaba muka ɗauko muka ce mu takan muna yin ADB ya ka sami littafi jami'ar ba da shafi shara muka ce mun ta muke a Kano saboda mun samu takara a cikin mutanenmu na biyu kuma shi ya yarda da zai ba da kuɗin lokal gama in ya ba da kuɗin lokal gama ba sai na faɗa mutane sun sani yadda mutum yake Allah ba abin da ya kawo talauci ne cikin lokal gama ka gani in dai ba za ka ba lokal gama da mata ba wani abu kuma mulkin nan lokaci ne dole ka sauka ko shekara nawa za ka yi shekara takwas ne karkari in an ce a ninka mata kuɗin ma dole ka sauka dole sai wani ya hau tun da kai ma ba ka fara yi ba wanda ya fara yi yau baya nan kai ka sani wanda ya biyo shi ma baya nan wanda ya biyo shi ko yana nan baya kan mulki ba ina ganin wannan musa a rabu kasar ce a gaba ba mu gana wai rara in baka so kasan da ne ma ka so ba kawai ka so kasa ta a gaba sannan in ma kana da wani ra'ayi na kana kungiyar ka kusa dole ne na ji daɗin wannan abin ko gama taɓa ganin kuwa saboda haɗuwa ba amma yau haɗuwar ta wani saboda zan faɗo wani sako wani na san zai biyo gudu saboda ku daga biyo gudu sai da kun faɗa wani zai faɗa ya biyo gudu idan an ji fasa wani abin wani ya gani zai ji maganin da muke na magana ce ta abin da ya kamata ya dusa a gaba
shi ne wannan kasar tamu ba duk lokacin zaɓe ya kusa wani da aikin da sun sa a gabana shi ne aikin saboda ban ko da yaushe ba san lokacin da ya sa wanda ya bani an reza da ke ba ko da lokacin mutuwa ta mutu a fuskar to a wannan lokacin da nake da shi haka ni ina da irin ku wanda zai tattaki zo gunka haka zan ji daɗi amma jin daɗin namu in zai haɗu guri ɗaya mu haɗu mu yi wani yunkuri wanda za mu nuna soyayyar muka wannan kasar saboda ɗan bayan ba su taso ko kuma wasu magabata da za mu kira mu ce ga abin da kasan take bukata kun gane ni na so ku sa wannan a zuciya ku sa kuma Allah ya da ga Rabiu ga kuma ita Aisha Umaira din za ku iya za mu iya magana wani lokacin irin kuɗin nan akwai gurub da aka yi amma ne ba wanda ya taɓa cewa akwai wanda ya taɓa cewa ya tattaki gurin fitori da zo akwai wani ma ce tattaki daga jigawa na manta ne wannan amma duk ban yi ina ganin ban yi wata dogon magana da su ba kuma idan akwai wani abu za mu yi magana ba san kai mai suna a gaba sai da wayoyi alhamdulillah kai ba alhamdulillah to wannan idan akwai gudunmawa ko shawarwari da zan bayar akan wannan harkar suna a taku Allah ya za ku ji daga baya ko dai da gurin ta gumera ko kuma ni da kaina da zan shi lamba ɗaya a cikin kuma lamba kuma zan ba ku lamba ta kuma ta shi akan maganar ga shi kuma wata shawara zan kira ku ko kuma tura test kuma akan wannan magana da muka yi ta magana kusa da Allah kuma ta akwai lokaci da ya kamata mu ware mu ba da sultansi akan wannan kasa ta wanda ita ce asalin mu ana aka kakannin mu suka iya mu suka yi muke zamanin mu yaya su ma sa fi jikoki ya kamata mu nuna wani abu a kanta kullum shauƙin mu yana karewa akan matanmu ne akan abin da za mu samu a gani akan yayan mu kuma yayan nan za ka nuna soyayyar nan dole sai ka nema musu ne ba kuma ba kuma ka tara musu kuɗi ba da lokaci ka tara musu duk ba zai ba in ka saba lafiya ka tara kuɗi da miliyan su kuɗi dole mu nemi wata mafita in za ka iya rike bangare ɗaya ni rike bangare ɗaya wancan ya rike za a rasa kudin driver na kuwa domin na ganin zami wannan ba zai daga wani samu lokaci da sa haɗa mu mutane da ɗaya akwai yan gudun suke cewa za mu zauna mai akwai mutane gudun sun fi dubu lokacin da an raba biyu ma an raba uku da ana gaya mu sai na so mu zauna ne wannan ran za mu yi can ɗin za ku shigo ciki za mu zo mu zauna mu ga to za mu fara yin za mu fita tattaki amma tattakin nan za mu yi shi ne kamar misali daga nan zuwa Kaduna ne ko za mu yi daga nan zuwa Zaria ko za mu yi daga nan zuwa Gama House ko za mu yi daga nan zuwa Kaduna sai mun zaɓa mu ce ina ya kamata mu je muna so ne ko da tashin na mutane mun fito saboda wannan kasar anan aka yi ba mu da a gane shekara ka to menene gudunmuwa da kowa zai iya bata wanda ke da gudunmuwa da ya kamata ya bata cikin muna da lokaci wannan duniya kaɗan da zan faɗa wannan na gode na saka kai kuma za ku ci da daga ita ko kuma daga shi Rabiu akan wannan zai shawara akan wannan haka suna ta kusa da ni lokacin da ya kuna son jin menene wannan karan mutane ne kuma samu amma dai kuma kuna da kishin wani abu wanda kuka sa ra'ayi ba kuma ina da kwansa ciki a kishin da zan faɗi cewa wannan kawai za mu koya kuma shi za mu koya saboda ko yaran sun taso in muna so su ma su bar wani abu su ma haɗu na gode